kiyaye. Anya ko ba zan koma ba, tuntuni ina ta wannan wahalar, amma ba a neman duniya ta jin daɗi. Haka nan zan ji wallahi. Tun safe ina yawo har yamma ta kai. A'a, to ai na ga wannan abu kamar ba waje kuma ga kaya kamar na ƴan mafiya. To ina ji na iso wajen nan. Kai Allah na gode maka, nan ni ma wallahi insha Allah nan ne. Zan kiyaye. Wannan taku da ba so ya shigo ta, amma saboda ke kin san unguwannin taku kalli wani kwarakwarin abun nan, masu abun hawa ba sa shigowa. Sai dai bari abin ni ma yana ci min tuwa kwata. Ai mai lokacin ban ganki bane, zuciyata za ta iya samun matsala ne. Ashe kai ma kana jin ai yara iye Allah gidugo, Allah gidugo, Allah gidugo, Allah gidugo. Abin da kike so dawowa ta daga ya I don't want peace. I want problems always. Lakaka. I don't want peace. I want problems always. Jesus. Akwai kuɗi a jikinka? No. To me a jikinka? waya ne sai ATM ina da na baro shi a gida. Kawo su. Jesus. No. Daga kamun ne kawai na kira. Kowa zai ganki zukakkiyar budurwa ce bai miki ba. Sai da mun na san dole ne in ka gani ka dan sa. No. Za mu tafi yanzu. Jesus. The blood of